Sashen Hausa na Tele Sahel kenan ya soma gabatar da shirinsa na yau dinnan Asabar 3 ga watan Janairu na sabuwar shekarar miladiya ta 2026 da ta yi daidai da ranar 14 ga watan Rajab. A hali yanzu muna cikin daren Lahadi 15 ga wannan wata, hijira tana da shekaru 1447. Masu kallon mu da sauraron mu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan hili na waɗannan labarai na yau. Musoma da jihar Maradi, inda kamar yadda kuka sani yau da kwanaki uku kenan da aka soma wani babban zaman taro domin buga raskwana ta sakamakon damanar bana da aka samu a duk faɗin ƙasar Nijar kakar baki ɗaya. Taron ya gudana ne a ƙarƙashin jagorancin mai girma ministan da ke kula da sha'anin noma da kuma kiwo, Kanal Muhammad Alhaji Usman, tare da wato ba hannun gwamnan jihar Maradi da kuma manya-manyan kusoshi na ofisoshi daban-daban na gidan gona da kiwo. Tsawon waɗannan kwanaki uku an tattauna, an yi nazari, an yi bitar dukkanin sakamakon da aka samu nan da can a duk faɗin ƙasa. Ga kuma raskwana wannan sakamakon a cikin wannan rahoto da abokin aikinmu Usaini na Bako tare da Rikiyar Nafi'u Alhaji suka haɗa mana. Ministan noma da kiwo Kanal Muhammad Alhaji Usman ya kasance a nan jihar Maradi a tsawon kwanaki uku domin haduwa da manyan ma'aikata na ƙasa da na jihohi da suke ƙarƙashin jagorancin ma'aikatarsa don dubawa da nazari a game da sakamakon damanar bana, inda ya saurara tare da karɓar sakamako daga jihohin da ke cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar, wanda shugabannin ma'aikatun noma da kiwo suka tattaro alƙalumma akan nasarori ko kuma ƙalubale da damanar da ta wuce ta zo da shi, tare da shawarwari da hanyoyin ƙara kyautata fannin noma, kiwo, kasuwanci, ruwan sha, gandun daji da kuma lafiyar al'umma. Bayan kwanaki uku na taron, a yau ne Juma'a, ministan noma da kiwo Muhammad Alhaji Usman ya yi raskonar sakamakon babban taron, sakamakon da ya zo da kyau a faɗin ƙasar mu ta Nijar, amma jihohin Maraɗi da Tawa da Doso da Zandar su ne sahun gaba a ingancin sakamakon, in banda ambaliyar ruwa da canjin yanayi da ke yi ma ilahirin jihohin barazana. Ministan noma da kiwo Muhammad Alhaji Usman ya ce gwamnatin refandasiyon ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Janar Darmi Rahman Chani ta kawo gagarumin tallafi a game da noma da kiwo. Tun cikin watan Yuni ne aka samu sabakar damana a wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Daga 31 ga watan na Yuni an samu sabakar damana da kashi 89 cikin 100, inda duk garuruwa sun yi shuka, sai dai garuruwa 149 ne ba su samu shuka ba. A cikinsu gari 126 suna cikin yankunan Tilibiri da Difa, inda ake samun barazanar tsaro. A fannin kiwo ma an samu ciyawar dabbobi a ko'ina a mahi yawan wurare da wadatar ruwa da kuma magunguna na rigakafin cututtukan dabbobi. Akwai bambanci na cigaba a tsakanin shekarar 2024 da kuma shekara ta 2025 a cewar ministan na noma da kiwo. A faɗin ƙasa an yi amfani da tan 2,382 na ingantaccen iri mai gaugawa, inda manoma suka amfana da shi, sai kuma magungunan kashe ƙwari lita 28,000. Sannan da cimakar dabbobi tan 3,750 da kuma allurar rigakafin cututtukan dabbobi miliyan 13. A sakamakon bukatar al'ummar Nijar a fannin abinci tan miliyan 4 ne da 850,431. A bana ana sa ran samun ton miliyan 4,450,213. Domin cike gurbin wannan gibi da aka samu, gwamnati ya ɗauki ƙwararren matakai a cewar ministan noma da kiwo Muhammad Alhaji Usman. Za a ƙara faɗaɗawa da kuma bunƙasa noman rani don wadata ƙasa da abinci, har ma a saida shi a ƙetare. An tanadi kayan aiki da husa'u don inganta wannan tsari na noman rani. Don cimma nasarar wannan tsarin, taron majalisar ministoci na baya-bayan nan ya ɗauki ƙudurin tallafa ma noma da kiwo da sarrafe-sarrafe da samar ma matasa
ayyukan yi na dogaro da kai da kuma bunƙasa kasuwanci. Sannan an ɗauki babban guri na dafa ma noman rani gadan-gadan a ko'ina a faɗin ƙasa tare da farfadowa da kamfanoni da masana'antu da ke ayamai da kuma maraɗi ganin arzikin Nijar ya faffaka ganin an ƙara farfadowa da arzikin ƙasar mu ta Nijar. Za a ba da ƙarfi ga tattaro kuɗaɗen haraji da sauran diyya ta gwamnati don samun sukunin gudanar da muhimman ayyuka na maye-mayen gine-gine a faɗin ƙasa da kuma inganta waɗansu ayyuka na karkara kamar hanyoyin karkara da kuma gina waɗansu kasuwanni da ke iya ƙarfafa tattalin arziki na wannan ƙasa tamu ta Nijar. Minista ya yi godiya ga dukkan maye-mayen ma'aikata na ƙasa da na jihohi da suka kasance a wannan babban taro. Ya kuma yi godiya ga wakilan sarakunan gargajiya da hukumomi musamman ma mai girma gwamnan jihar Maradi, kwantarorin sanda Isu Mamman tare da makarrabansa wanda suka kasance a wurin wannan babban taron da ya wakana a tsawon kwana 3 a nan jihar Maradi. Daga Maradi sai mu gangara zuwa jihar da Magaram domin sanar da ku cewa ministan da ke kula da arzikin danyen man fitar cewa da Dr. Sahabi Umaru ya kai wata ziyarar aiki a yankin inda ya samu isa a wato kamfanin nan na matatar mai na Soraz da kuma wurare daban-daban inda zai je saboda ziyarar gani da ido da kuma sanin makamar aiki a cikin wannan sha'ani na harkar arzikin mai kamar yadda za ku ji a cikin wannan rahoto na Kasum Muntari tare da Abdulrahman Mu'azu. Lokacin da ya sauka a filin jirgin sama na ƙasa da ƙasa da ke anan da Magaram, ministan da ke kula da sha'anin man fetur Dr. Sahabi Umaru wanda ke tare rakiyar babban darakta general na kamfanin CNPC da kuma shugaban hukumar wato Soraz ina ne president du conseil d'administration ya samu kyakkyawan tarbe daga gwamnan jihar da Magaram kanal masallaci Muhammad Sani kuma nan take ya samu damar gaisuwa daga wakiltaccen hukuma na da'irar birnin da Magaram Alhaji Yusuf Mamman da kuma babban darakta general na ma'aikatar Soraz da mataimakin babban darakta general na wannan kamfani na Soraz wato Colonel Major Garba Ango. Bayan wannan kyakkyawan tarbe sai aka ɗunguma aka nufi wannan kamfani na matatar mai na Soraz da ke cikin wato kominin Rural ta Walelewa Department Intanut. Nan ma gidan jiya noman goje mai girma minista ya samu kyakkyawan tarbe daga kusoshin ma'aikata daban-daban waɗanda ke kula da wannan ko wancan fannin da magabatansu gabaki ɗaya na wannan kamfani na Soraz. Kuma bayan haka sai aka ɗunguma cikin babban ɗakin shawara inda nan take Dr. Sahabi Umaru ya isar ma dukkan mahalarta wannan taro gaisuwar mai girma shugaban ƙasa shugaban jamhuriya Jarnal Darme Abdurrahman Chani da kuma fara ministan ƙasarmu bugo da ƙari ministan kuɗi da kuma tattalin arziki wato Ali Muhammad Lamin Zain. Bayan haka mahalarta taron an bayyana musu dalla-dalla irin yadda wannan kamfani ke tafiyar da aiki. Ka kamo tun daga ranar 27 ga watan Disamba wajen misalin karfe 12 na dare. Tun daga wannan lokacin an tabbatar da cewa kamfanin Soraz ya tattaro da man feta kimanin wato 5,142 kuma yana tafiyar da aikin gadan-gadan tun lokacin da ya soma aikin a ranar 1 ga watan Disamba na shekara ta 2011. A takaice dai babu kintsewa, babu wani tangarda, aikin na tafiya tamkar yadda ya kamata. Kashi 100% na irin wato ruwa marasa kyau da ake zubdawa an tabbatar da cewa su ma an kauda su ba tare da wata matsala ba. Sannan wajen kula da tsaro nan ma alhamdulillahi da abin da ya shafi tattalin yanayi nan ma kai an nuna kwarewa kware da gaske. Bayan haka ta samu wato sartifika ta iya tafiyar da wannan aiki daga babban wato laboratoire ɗin nan da ake kira da suna SWACMAS a watan Abrilu na shekara ta 2025 sannan abin da ya shafi tafiyar da wannan kamfani gadan-gadan aikin nan ma an cimma gurin da ake da shi haka game da zancen kariya da kuma dukkan waɗansu sha'anin tattalin arziki. A takaice dai wannan babban taro ya ba damar yin raskona kwata-kwata bisa kan abin da ya shafi tafiyar da tono wato wannan man fetur da sarrafa shi a wannan kamfani da kuma kokowar da ake yanzu haka domin ya zamanto kamfanin 'yan ƙasar mu ne 'yan ƙasar Nijar wato ke tafiyar da shi gadan-gadan ba tare da wani katsalandan ba. Wannan kuwa an tabbatar da cewa abin na tafiya kamar yadda ya kamata.
Bayan haka an kawo ma mahalarta taron haske sosai da sosai wajen yin da ake tafiyar da shi wannan kamfani da kuma irin wayar da kan jama'a da ake, musamman ma su ma'aikata na huskar wannan kamfani ya kasance 'yan kasar mu ne ko kuma 'yan kasar China. A takaice dai wannan ziyara ta mai girma minista da ke kula da sha'anin man feta Dr. Sahabi Umaru ta kammala cikin salam alim da kuma fahimtar juna. Sai mu dawo a nan babban birnin Yamai domin sanar da ku cewa ministan da ke kula da sha'anin kasuwanci Abdullahi Saidu ya samu daidaito ɗazu-ɗazun nan da yamma tsakanin shi da masu kamfanoni na gas da kuma 'yan kasuwa waɗanda suke harkar gas a nan ƙasar. Biyo bayan wato rashin fahimtar da ya shiga tsakankanin su dangance da yadda ya kamata a sayar da wannan gas ɗin da farashi mai rahusa zuwa ga talakawa. Bayan dai an tattauna an yi shawarwari a tsakankanin su an samu yarjejeniya kamar yadda za ku ji a cikin wannan sanarwa ta kawance da suka fitar ɗazu-ɗazun nan da yamma. Abu na farko shi dai wannan matsala ta harkar gas da aka samu abu ne wanda ya tashi da fari tun daga wajen zance na approvisionnement abinda ake ce ma kawo gas wanda kungiyar Sonidep societe Sonidep ita ce ta dauki wannan yaunin. Ita take kawo gas don saboda a cikin ƙasa ka a samu wani tangarda gas. Abu na biyu wajen rabon shi sai zamana ana samun matsala. Santar amplifier da ya kamata su samu gas nan isasshe daga wajen Sonidep malazama ba su samun shi. Su kuma santar amplifier tuma sun da su samu gas isasshe sai zama na wajen rarraba shi wajen defuna shi ma sai zama na matsala ne. Don ka an kaje neman gas kin ba ka samun shi duka inda ya kamata ka same shi. To wannan rishin da ake samu shi ne yasa ake samun don ka mutane wanda suke daukan gas kin nan suna zuwa su gusa shi daga wajen kore wandar ko kuma daga santar amplifier sai su je su rika ƙara farashi a bisa wannan gas kin. To don wannan abubuwan shi ne yasa gwamnati ta ɗauki mataki a sama haka nan. Don gwamnati ta samu ta shayo kan wannan matsalolin. Don yanzu kowa inda yake zai samu gas isasshe kuma a farashi mai rahusa. Kamar yadda cikin structure da firi aka waɗi 100 kilo butai na kilo zai same shi akan $360. Butai na 12 kilo edemi don shi ku za a same shi a 750. To bayan duka wannan shawara da aka yi da mu da 'yan santar amplifier don mun dauki alkawalin cewa da rana mai ta yau don ka duka mu za mu koma aiki gadan-gada don ka don saboda population su samu gaskinsu duka inda suka nema ba sai sun yi deplace ba sun je har santar amplifier ko kuma wuri mai nisa kamun su same shi. Don ka dalilin haka nan ne muna godiya ga minista na kasuwanci da ya dauki wannan mataki kuma ya kawo gyaran huska a cikin wannan tahiya da muke yi don saboda kowa ya biya bukatun shi su biya. Don kuma muna ƙara godiya ga duka wanda suka kawo goyon bayansu a cikin wannan tsari na wadda tahiyar da wannan aiki na harkar gas. Daga Yamai din sai mu koma zuwa jihar da Magaram domin sanar da ku cewa ministan da yake kula da sha'anin matasa da kuma wasannin motsa jiki shi ma ya kai wata ziyarar gani da ido ne a can da Magaram din inda ya je domin ganin hilin wasan kokowar gargajiya na babban birnin da Magaram. Kamar yadda kuka sani idan Allah maɗaukin sarki ya kai mu shekara ta baɗi a da Magaram ne za a gudanar da gasar cin takobi karo na 47 na wasan kokowar gargajiya a Nijar. Ministan ya je domin sanin yadda za a soma gyaran wannan hilin wasan kokowar gargajiyan kamar yadda za ku ji karin bayani a cikin wannan rahoto na Ismailu Usman. Hilin kokowa na langa-langa wanda yake birnin da Magaram shi ne ya samu ziyara ta mai girma ministan matasa da wasannin motsa jiki. Ya zo ne a dalilin wasa da aka yi na ƙarshe na Championnat National ta ƙwallon kwando inda ya amfani da wannan dama don ya ga halin da hilin kokowa yake ciki da zai amshi kwamfala ta ƙasa ta neman takobi karo na 46 kokowa wadda za ta gudana a ƙarshen ziyarar da mai girma minista ya a wannan hilin kokowa ya yi amfani da wannan dama inda ya bayani kamar haka. Muka yi amfani da wannan rangadin domin mu tattaki mu zo nan hilin kokowa ta da Magaram mu ga meye
za a yi aikin da zai kamata a yi takanas domin mu samu aren wadda ya kamata ta karbi baki insha Allah na kammala kokowa insha Allah 2026 anan da magaram da za a yi. To kun san kamin a yi wannan kammala a yi gine-gine a yi tsari kuma a kammala komi don a tarbi baki kuma a zamanto aren wannan ta da magaram ta ɗauki sunan aren domin kun san da magaran babban gari ne wadda ya kamata a yi ma aiki domin aren kin tasu ta zamanto aren wadda ta karbi sunan aren kuma ya zamanto duka bakin za su zuwa su samu inda za su zama kuma zamanto an yi aiki daidai. To in dai ba a samu aka yi wannan tsare-tsaren gine-ginen da wasu wani gyaran huska da ya kamata a yi wannan ayyukan duka ba su yi, don shi yasa muka yi tattaki da wuri domin mu gani mene yake shirin mu cikin ayyukan da kamata a yi. Shi yasa muka zo muka yi wannan rangadi tare da goyon bayan magabatan jihar da magaram gaba ɗaya, musamman gwamnan jihar da ade da sauransu duka da makabaran shi duka wanda suka zo nan. Don wannan cikin kuma instruction ne na shugaban kasa kuma da prime minister da suka ce a yi da abin da ya kamata domin duk inda muke da hilin kokowa kuma hilin balo ko kuma inda dai ya kamata a yi wani babban taro ya zamanto an mishi gyaran huska ko an yi sabon gini ko kuma an gyara abin da da kwai. Don Allah ya sa nan da magaram muna da babban hili na kokowa, don ya kamata a ce an mishi gyaran huska an mishi aiki wanda ya kamata domin a ce baki sun zo sun zamna sun yi aiki sun yi wannan kwambalan cikin tsanaki kuma komai ta daidai. Wannan ziyara ta mai girma ministan matasa da wasannin motsa jiki Sidi Muhammad Al-Mahmud ya samu rakiyar mai girma gwamnan jihar da magaram kanal masallaci Muhammad Sani da wakiltaccen hukuma na birnin da magaram Isu Mamman da jagorori wanda suke kula da ma'aikatar wasannin motsa jiki na fuskar jihar da magaram da jagorori na jami'an tsaro. Kafin ya bar hilin kokowa, mai girma minista ya gana da tsohon sarkin 'yan kokowa na jihar da magaram Tasi'u Sani wanda yake fama da rashin lafiya, inda anan minista ya mishi fatan Allah ya koro mishi da sauki. Daga damagaram mu dawo zuwa jihar Maradi domin sanar da kucewa jami'an tsaro na barikin soja mai lamba 6 sun yi wani gagarumin taro na wa'azi, karatu alkur'ani da salloli na alkunutu domin roƙo Allah maɗaukakin sarki ya zamanar da ƙasar mu Nijar lafiya kuma ya ba mu nasara akan makiya ga baki ɗaya na cikin gida da kuma na ƙetare. Wannan babban taro dai ya samu halartar gwamnan jihar Maradi, controller general na police cewa da Isuhu Mamman. Ƙarin bayani a cikin wannan rahoto na Usaini na Bako da shi da Isufu Suleiman. Harabar barikin sojoji ta nan jihar Maradi mai lamba 6 ta cika ta batse da jami'an tsaro tare kasancewar mai girma gwamnan jihar Maradi kwantarola jiran na 'yan sanda Isuhu Mamman domin halartar wani gagarumin aikin ibada da aka gudanar inda aka fara da sarki alkur'ani mai tsarki sannan aka sallaci sallar juma'a inda aka yi alkunut. Bayan alkunut kuma an yi addu'o'i na fatan zaman lahiya kwanci hankali ga wannan ƙasa tamu ta Nijar, ƙasa daga cikin haɗin gwiwar ƙasashen IAS, Nijar, Burkina, Mali, masu kokowa domin samun cikakken 'yanci, walwala ta al'ummar su da kuma ɗauci wanda Allah ya sa ga kowane ɗan adam. Wa'annan hukumomi na ƙasashe guda uku dai suna yunkurin ganin sun ciyar da ƙasashen su gaba, inda malaman suka yi addu'o'i ka'in da na'in akan kariyar ƙasar mu ta Nijar sannan da neman ci gaban ƙasar mu a kowane fannoni daban-daban. Ɗan muka yi yau da sati ɗaya muka bincika cikin jami'an tsaronmu wanda ke da wasu kware cikin karatun Qur'ani. Mu gama su wuri ɗaya suka yi sati ɗaya ba sa komai su sai karatun Qur'ani, aka samu sauka dama da aka yi. Muka zo muka zana yau tare da su muka yi fatiha saboda Allah subhanahu wataala ya ƙara ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasarmu. Allah ya ƙara haɗa kanmu, Allah ya kare mu da shirin masu shiri. Na gamsu cewa 'yan ƙasa sun ba da gudunmuwa shekara 2 har da wata fiye da tabirai yau da rakiya da addu'a, kuma addu'an nan mun ga tasirinta. Bayan kusan da muke yi hilin daga na tsar ƙasar nan mu kanmu da kanmu addu'a, shi yasa muka wannan taron akai wannan zaman na addu'a. Bayan ƙare kuma muka ce yau juma'a ce ya kamata kuma in aka juma'a imamu ya mu rakiya da alkunut. Duk wannan gurin mu shine Allah ya kare ƙasar nan,
Allah kare magabatanta, Allah kare 'yan kasar nan. Sanin kowa ne yau da 'yan kwanaki shugaban kasa da kiran kuduri na tada jama'a daga kwana na kowa ya san da abun da yadda muka ciki. Yau abun da ke kana ƙetare kuna ganin shi. Ka san da abun da ake nufi kasar Niger ce ko kuma ce AES ce ake nufi da wannan shirin. An fara a ƙetare mun ga sakamakon baya da kyau. Muna fatan mu Allah ya kare mu, Allah ya tsare mu, Allah ya shiga tsakaninmu da wannan maƙiyan namu. Mu gurin mu shine a ba mu dama zaman lafiya da kwanciyar hankali ƙasar nan, saboda shugaban ƙasa ya ma 'yan ƙasa aiki su ci amfanin arzikin ƙasar nan. Wannan yankon jinin shine matsalar mu ta shugaban ƙasa ya ce arzikin ƙasar nan dan ƙasar zai ci amfanin shi. Wanda suka ci amfanin shi yau shekara 60 da yanka ba su amince su daɗi wannan abun ba. To amma da rake 'yan ƙasa insha Allah wannan gurin za a cin mashi. Kuma wannan zaman da muka yi na yau tabbas na ce wa jami'an tsaro su kama jikinsu za a ci gaba da insha Allah. Za a ci gaba tsare ƙasar nan da ke da Allah za a kare ta kuma insha Allah. Kuma in Allah ya so wannan irin zaman na karatun Qur'ani kuma za mu ƙara yin shi da jami'an tsaro. To wannan dai na nuna yadda jami'an tsaron ƙasar nan ta Nijar suke kafada da malamai suke kuma baiwa addu'o'i muhimmanci. An ce dai addu'a ita ce babban makamin wanda ake zalunta, yayin da jami'an tsaro ke fama a filin daga a wannan ƙasa ta Nijar suna kare ƙasarmu, suna buƙatar addu'a kowa da kowa, wacce kuma al'ummar ƙasa dama suna ci gaba da yanta a kowane wuri na taruwa don ganin ƙasarmu ta tsallace siratsi na miyagun mutanen da ke neman su gurfanar da wannan ƙasa tamu, musamman ma hulɗarta da ƙasashen Mali da Burkina. Tumadalla masu kallon mu da sauraron mu da fata Allah maɗaukin sarki zai ci gaba da kare ƙasar nan tamu ya tabbatar muna da zaman lafiya, kwanciyar hankali, arziki da wadata. Allah maɗaukakin sarki ya sa dutse dubu tsakankanin mu da maƙiyan mu kakkab baki ɗaya a wannan iskan duniya. Da wannan kyakkyawan fatan ne muka kawo ƙarshen waɗannan labarai ne sai kuma gobe idan Allah maɗaukin sarki ya kai mu za mu sake saduwa da ku a waɗansu labaran. Assalamu alaikum.